zai cin maka ba. Sannan ka yi magana akan in dai kana taimakawa to Allah ko zai taimaka maka. Wannan ita ce suratul qalam da farko bismillahir rahmanir rahim. na'am wal qalami wama yasqurun. Allah ya fara da wannan sura nun. Malamai sun yi maganganu akan nun da dama. Ko suka ce wani kifi ne wanda Allah mai girma da haka ke magana وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وظنون دما أبو نون كيفين kaga wannan ya nun kifin ne, wasu ka ce harafi ne irin wancan da ake nufuwa farkon surori. Su ikrama suka ce wannan wani kihi ne wanda Allah mai girma da haka ya halitta can ƙasa bakwai ya kewaye ƙasa. To wannan bisa ga kissan da aka kawo yana nuna matuƙar kai girman kai duk inda kake wallahi Allah zai hishe ka sai ya nuna wa jama'a. Shedan ya nuna ma wannan wani da قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. yanzu kuna kafircewa da ubangiji da ya halicci sammai a cikin kwana 2. Hadisi ya zo cewa kahin Allah ya halicci duniyan ga da shekara 500 sai da Allah ya sanya duk abin da za a yi amfani da shi cikin duniya. Kayan halicci duniya, kayan a shi da ƙasa sai da Allah ya sanya duk abin da za a yi amfani da ita a ƙasa. Kayan a halicce ta, sannan aka zo aka halicce ka. Kayan a halicce rayuwa sai da aka yi ma rayuwan tanadin abin da za ta ci. Kai Allah mai hikima. Hadisi ne yanzu ingantacce yanzu kuna kafirciya ga wani da ya wannan ya sanya ƙasa ci gaba. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka ce mishi bai mai da rai. In ka zage shi bai mai da rai. In ka ce mishi mahaukaci bai mai da rai. Amma saboda dogaransa da yayi ga Allah, in ka zage shi sai Allah shi mai maka da rai. In ka ce annabi mahaukaci ne, Allah manzo Allah bai ce ni ba mahaukaci bane, amma sai shi mai maka da rai shi Allah. Nan an ce manzo Allah mawaƙi ne, wasu ka ce boka ne, wasu ka ce basiri ne. To nan sai Allah ya ce ma an tafi ni mata da bi majin, kai ba mahaukaci bane bisa ga wannan ni'ima da Allah ya maka. Wannan wa'azi da kake yi babu hauka a ciki. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Kaga an kore wancan kuma aka tabbatar mishi da alkhairi. Wa inna laka la'ajran, wallahi kai kana da wani irin lada ghayra mamnun ba a yankewa ba. Yana nan har zuwa ta sha ba. Inna shani'aka huwal abtar. Don mai aibanta ka shi ake yankakken albarka, amma manzon Allah albarkar shi ba ta yankewa. Yanzu ga muna cin albarkar manzon Allah ko ba shi muke da albarkar ya yanke? Wayan suka gaba da manzon Allah ba ya yanke. Da duka sai an ce Abu Lahabi sai da kaji an ce tir. Da duka an ce Walid bin Mughira tir. Asidan waye tir. Amma aka ce Muhammadur Rasulullah. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين معه أشداء على الكفار رحماء
بينهم أها. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا يا علامة سو سيماهم في وجوههم من أثر السجود. طيب ما شاء الله بارك الله عليك دكتور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Muhammadu manzon Allah ne da duka ji Allah ya ambaci annabi Muhammadu da kiri-kiri to ba da shi yake magana ba yana magana da al'ummarsa amma in zai yi magana da annabi Muhammadu sai dai ka ji ya ce me ya ayyuhar rasul يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك ko kuma يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا ko kuma ya ayyuhan nabi يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ko kuma يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن ko kuma يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ko kuma يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك ko kuma يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن na'am فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة alhamdulillah Allah ya saka mana alkhairi kuga duk lokacin da Allah zai yi magana da manzon Allah kai tsaye bai wada sunan shi saboda girmamawa ya kai annabi ya kai manzon Allah haka nan amma da lokaci an wada sunan shi kiri to ba da shi ake ba da ku ake magana ما كان محمد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نعم وكان الله بكل شيء عليما. manzon Allah Muhammad da magani ba uban ɗayan ku bane kaga kenan ba da shi ake magana ba da mu ake magana manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne duk al'amarin manzon Allah yana nan har abada bai tasgaro amma duk mai aibata shi al'amarin sa gare to shi ne ce inna lakal ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. sannan kuma kai manzon Allah tana bisa ga ɗabi'a mai girma an tambaya Aisha menene ɗabi'an manzon Allah sai ta ce je karanta alqur'ani da ka karanta alkurani wurin annabi kenan annabi kenan wannan duk shine siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce me fasatubsiru wa yubsirun amma za a gani su ma za su gani cewa kai annabarai ko su annabarai bi ayyikumul maftun cikin ku da su wane ne wanda aka ya azama hafaci wane ne aka hafada su manzon Allah amma baki ko ku amma za ku gane inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin lalle ubangiji ka shi ya sani shi asana da duk wanda ya bace bisa ga hanyar shi kuma sannan shi ya san shi yayi na'am فلا تطع المكذبين saka wani sufofi wanda ba su da kyawu na farko saka ce wala ta da ilmu kazimi kai Muhammad kar ka yi da'a ga duk mai karyatawa duk wanda zai karyata alqur'ani ko duk wanda zai karya kar ka yi da'a gare shi na'am ودوا لو تدهن فيدهنون wadu suna burin lautu da hinu ina dai ka sassauta musu fa yadda mun su ba sassauta ma abinda suke guri kenan ولا تطع كل حلاف مهين Allah ya ce wala kar ka bi
kullu halafin kun wanda mai yawan rantsuwa muhinin walakantacce karka bi shi. Na hasabai suka ce kai wai wane ne Allah ke wa wannan sufa mummunan sufa. Ci gaba maji. هماز مشاء بنميم Hamazin mai zumbe masha'in binamim mai tafiya da annabi manci kai. مناع للخير معتد عتيم Manna'in lil khairi mai hana alkhairi bai zakka. Mutane mai ƙetare iyaka asim mai yawan sabon Allah. Allah ya ce ka bi shi. Sai sahabbai suka ce kai wai wane ne Allah ke wa wannan mummunan sufa. Na عتل بعد ذلك زنيم mutumin wani mai katon ciki. Nan kaka ga mai katon ciki ka ce shi ake ne ba shi ake cikin sa